nan, tsaya. Ya na auri mutum ɗaya an ƙara tahowa da wata ɗaya. Lafiya mai gida kake mun wannan kiran 'yan farauta? Amarya, ke kaɗai fa na auro fa amarya. Kin tashi kin zo min da ƙanwarki. Abincin da ya kamata mu ci a wata ɗaya shine zai ƙare a kwana uku. Haba ras kwai fa ko sati ɗaya bai yau kwana uku ki ras kwai ya ƙare. Indomi kwali ɗaya ta ƙare. Taliya ta ƙare. Buhun shinkafa nan mai doki ƙaramin da ya kamata a ci mu cancana mu kai wata 7 muna ci ya ƙare ba zai yi ba wallahi. Kin san a yanayin mulkin nan da muke ciki. Mulki ne wanda komai yanzu ya yi tsada. Komai kun cinye shi ya za a mun haka don girman Allah ni kawai a sai da za a yi kisaita ta kawai ta koma gidan. To sai me? Dan ka siyo wai ne kake lissafawa? Kai baka san wannan ka auro bane ba? Abincin da ya kamata Ko ba mu an ci. ga maka aure? Dakata dalla. Sun kuma ta Me kake tura shi kake ne fa? dawo nan. Tsaya a nan. Menene haka? Menene haka? Kani na ne mai gida. Baka san Kaninki. Kai ma zuwa kai ka zauna a gidan? mana zuwa ne mana in zauna mana. ƙarya ina baffa. Wallahi babba yana can ai da kawu ma na Lagos da kawu na Abuja da kawu na Kaduna duka za su zo nan gobe. Allah kai. Duka za su zo ai gobe gidan da cibiyar da baki. Dama ke anti bata gaya musu cewa mun yan dangi bane ba? Na auro mace ɗaya ci yanzu lissafin da kake fa sai kun kai ku 100 a gidan nan. Ba sai me? Sai ma Ka san me ka aura ai. Ina. Baka san yan dangi Ba zai yi ba wallahi. Da ku zo mu shiga zo. Tsaya ba zai yi ba wallahi. Kamar ya ba. Kin ga na sauwake miki ki zo wallahi ni na ma hakura da auren nan. Wallahi baya mutuwa. Baya me? Baya mutuwa, auren mu baya mutuwa. Mutu ka raba takalmin kaza. Muna nan ni da kai. Sai dai in na mutu. Insha Allah. Shine za a rabu. Shigo, Dan girman shigo. dan girman Allah ku zo ku tafi wallahi na sauwake miki. Dan girman Allah. Salamu alaikum. Dan girman Allah mutanen ba ku mun agaji.